Zindin. To, jama'a yau zan yi magana akan kiss ne. Kiss na da matuƙar muhimmanci. Kun ga dai ni mace ce. Amma a duk duniya ba abin da ke min daɗi, ba abin da ke tada min da hankali illa kiss. Yana da matuƙar muhimmanci. Fannin having sex. Gani fa, ina gaya muku gani ce. Wannan nawa ni ce. Fannin having sex, ko ba na so ko ina so, in dai namiji zai fara min da kiss. Ko ba na so ko ina so yana biye mai. Saboda duk duniya ba abin da nake so kamar kiss. Kiss fa ba wai kawai na baki ba fa. A'a, ba na baki ba. A ɗan sha kunne, goshi, a ɗan kai, kumatu, hanci, baki, ke hatta gaba ma, nono, ko ina, namiji ma haka ko ina kan shi, duk inda kika samu saƙo da lungu yake mai. In ma mace ne saƙo da lungu kamata. Kiss yana tada wa mata da hankali. Mata sosai fa, ba fa mace ɗaya ba. Mata dubunnai da yawa yana bala'in tada musu da hankali. Kaga daga kiss sai ka je wajen nono. Shi ma nono yana matuƙar tada wa mace da hankali. In fa ka iya sha, ba fa haƙora za ka saka ba. A'a, ba haƙora za ka saka ba. Ɗan leɓenka ne za ka saka sai harshe. Ka dinga ɗan tsotsa. Kamar kana tsotsar fida. Zindin. Wasu za su iya fassara shi da iskanci, ba iskanci ba ne, gaskiya nake faɗa. Ku yi haƙuri. Ba iskanci ba ne. Don kuma na faɗa misali, na tabbata akwai ma'aurata wanda ba su san da shi ba. Dalilin da yasa nake ƙara faɗa, nake maimaitawa, akwai abubuwa masu muhimmanci wanda ba a gaya mana. Iyayenmu ba za su zo su faɗa mana ba, sabida akwai 'yar kunya tsakaninmu da su. Amma ke ma fa ki yi ƙoƙari. Ɗan littattafan nan in kina samu, kina karantawa, za ki ga kima kina ƙara da kanki wa za ki haɗa magani. Ɗan magungunan nan ba asiri ba, sai kin je wajen boka ba. Ɗan magungunan matan nan Allah na tuba. Ki samu watermelon ɗinki, ki samu zuma, ki samu madarar ruwa na gwangwani, ki haɗa ki yi mixing ki sha. Zindin ɗin kenan, ba da bidiyo na gaba. Masu kallo ku yi haƙuri.